rage mu tattauna a kai yanzu shine sabubban da suka sa waɗannan al'amurra suka kunno kai bayan da babu su, wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye da kuma kira ga cewa duk wanda ya yi boko ɗin ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama kafiri. Waɗannan ababai ne da ba gina su akan hujja ko dalili ba. Babban abin da ya haifar da su a iya nazarina na farko abin da ake kira hubbu zuhur, wato san shahara, ta yadda mutum da da'awar malanta ya kawo wani bakon abu a cikin al'umma ya zama abin yayatawa a cikin gari, abin tattaunawa, sai wannan abin ya zama ya sa shi ya shahara, an san shi abin ne da kawai. Abu na biyu qillatul ilmi aw adamu, karancin ilimi ko kuma rashin sa gaba daya. Ka samu mutum baya da ilimi kuma yana son ya tattauna akan mas'ala, ko kuma yana da ilimin da bai taka kara ba ballantana ya karya, amma tare da haka yana so ya kutsa kai yayi bayani cikin manyan mas'aloli waɗanda manyan malamai ma ba sa yin gaggawar yanke hukunci da kansu har sai tun tuntuɓi masu ilimi yan uwansu, sun haɗa ra'ayoyi da juna, sun tara dalilai, domin abin da za su faɗa yana da alaƙa da makomar al'ummar su ko a duniya ko a lahira. Abu na uku abin da ake kira albadu bil furu'i qabla tahqiq al usul, wato mutum yayi wa ilimi kutse a madadin ya fara shi daga matakin ƙasa sai ya tsallan baɗake ya ƙetare ya je ya kamo manyan matsaloli na sama wanda sun fi ƙarfin tunaninsa, sun fi ƙarfin ƙwarewar da yake da ita a rayuwa, sun fi ƙarfin bincikensa, sun fi ƙarfin saninsa. Domin dukkan mutumin da yake mutunta ilimi, to babu yanda za a yi yana da matakin ilimi na firamare ya ce zai tattauna akan abin da 'yan jami'a suke tattauna akai, ko mutumin da yake yana karatu a ƙaramar sakandare wato junior secondary school sannan ya ce zai tsoma baki a cikin malamai na jami'a kan wata mas'ala ta ilimi da bincike a kai, banda ganganci da shishigi babu abin da ke kawo wannan. Sannan abu na hudu daga cikin sababban da suke kawo wannan, galibi daga cikin samarinmu dama gajiyayyu ne, kasalallu ne, ragwaye ne waɗanda ba sa son karatun nan na zamani, sai aka yi sa'a wani ya zo ya yi musu fatawar harancinsa. In ka kyale su kaɗai dama za su gudu. Babban abin da ke ba da shaida akan haka, ta yadda idan ɗalibanmu sun je jami'a galibi sukan sami ilimin da ya fi kowanne arha ne su karanta. Kaɗan ne waɗanda suke karanta abin da ya shafi sciences, kaɗan ne suke karanta abin da ya shafi technology, kaɗan ne waɗanda suke kutsa kai cikin waɗansu manya-manyan ilimomin da duniyar ilimi a yau ta fi dogaro da su wajen gudanar da harkokin rayuwa. A madadin haka sai mu je mu tare akan languages, wato Hausa, Arabic, Islamic studies, ko mu je mu tare a business admin. Shine zaka ga ɗaruruwan mutane cikin matasanmu, domin ilimi ne mai sauki wanda baya buƙatan wahalar da kai, dan saboda haka suka fi so. To dama can manya-manyan ilimomi irin su wato ainihin karatun likitanci da injiniyanci da sauran ilimomi masu tsada, to dama suna da wahala a wajen mutanenmu. To sai aka dace kuma gashi wani ya zo ya ba su fatawar yin hakan ma haramci ne, shikenan sai suka yi kokarin kare wancan ragwancin su da fatawar da mai fatawa ya ba su, suka sulale suka gudu. Dama can akwai zuciya ta ragwanci da karaya da targade a tattare da su. Sannan kuma abu na biyar daga cikin abubuwan da suka kawo mana irin wannan tunani a yaɗa shi a tsakaninmu a yanzu, kamaceceniya da juna da kama hannun juna da taimakekeniya da juna tsakanin waɗansu ɓata garin cikinmu da kuma abokanan adawarmu. Sanin kowa ne cewa waɗanda muke zaune da su a cikin wannan ƙasa sun riga sun shallake mu a karatun boko tun lokaci mai tsawo, a ilimin zamani tun lokaci mai tsawo, saboda dalili na turawan mulkin mallaka da suka mallaki ƙasarmu. Sun yi shekaru kusan 100 a kudancin ƙasar nan kafin su keto arewa. To wannan ta sa mutan kudu suka fi mu ilimin zamani da rata mai yawan gaske. To sai kuma yanzu a shekarun ƙarshe muka fara ɗan tasowa muna yunƙurowa, kuma sun san yadda muke da yawan al'umma, kuma idan aka samu masu karatun suka yawaita a cikinmu, to maganar a bautar da mu ko a mayar da mu ci ma baya a wannan ƙasa ba za ta tabbata ba. To amma idan aka yi ƙoƙarin raunana mu ta hanyar da kuma za mu iya amsa, domin inda wani kafiri ko wanda ba musulmi ba zai fito ya zo ce mana musulmi ya karatun boko haramun ne, to dandanan musulmi zai gane cewa wannan makida ce. Amma idan suka sanya wani a cikin mu musulmi ya wakilce su, ya yi magana a madadinsu,
kuma gashi yana cikin mu yana furta kalmar shahada zai iya jan wata aya ko ya ja wani hadisi ko da bai fahimce shi ba, to kaga wannan sai ya sa mu yadda da shi mu aminta. Shi a cikin rigarsa musulmi ne, amma abin da yake aiwatarwa yana wakiltar abokanan adawar mu ne. Domin a halin da muke ciki zuwa a wannan ƙasa, dukkan wani wanda yake lura da abin da ke zuwa ya zo ya san cewa duk inda kaga mutum 10 gogaggi yan boko gogaggu da suke da kwarewa, in dai za a haɗa ƙasar ne gaba ɗaya, to zai iya tararwa cewa 9 ba musulmi bane, 1 ne cikin musulmi. Duk inda kaga kwararren likita, duk inda kaga kwararren injiniya, duk inda kaga kwararren masanin shari'a, zaka iya samu cewa wato ainihin adadin waɗanda ba musulmi ba ya ninninka na musulmi. To wannan fa shine matsalar da muke ciki, ko da an tsaya a haka, to kuma sai aka zo aka biyo ta bayan gida aka ƙetaro mana katanga da wannan fatawa da fata cikin mu al'ummar musulmi. To kaga kenan inda muna da kaso 1 wato ainihin cikin 10 na masu ilimin zamani, yanzu wannan zai ragu ya koma kaso 1 cikin 100, wanda wannan wani abu ne da za a iya yin amfani da shi nan da shekaru 10 ko 15 ko 20 masu zuwa, a yaƙe mu a mayar da mu kurar baya sama da yadda muke a halin yanzu. Sannan abu na 6 daga cikin sababban da suka kawo wannan babbar matsala, wato ainihin karancin ikhlasi ko tsoron Allah. Domin dukkan mutumin da yake da ikhlasi ko tsoron Allah da kyakkyawan niyya yana yin da'awa ko karantarwa dan addinin sa ya ci gaba, to ya san cewa in ma mun sallama cewa karatun boko matsala ne, to baya ɗaya daga cikin manyan matsalolin mu. Akwai matsalolin da sun fi wannan girma da su ya kamata mai hankali ya fara yakar su. Yanzu alal misali, dukkan wani babban birni daga cikin biranen mu musulmi, idan ka ɗauki garin Maiduguri, idan ka ɗauki Bauchi, idan ka ɗauki Kano, waɗanda suke da shaharar musulunci, ba yanda za a yi ka fita daga garin ka ci kilomita 50 face sai ka samu wani wanda ke ko dai musulmin da bai iya karatun Fatiha da zai sallah da ita ba, bai karanta juzu amma ko wato ainihin daga sabbih isma rabbikal a'la zuwa ƙasa ba, wanda da waɗannan surori ake sallah, ko kuma ka samu ba ma gujan da ma shi bai karɓa addinin musulunci ba. Fitar ka daga Kano ba za ka ci kilomita 50 ba sai ka tarar da gidan mu maguje. Haka in ka fita daga Bauchi sai ka tarar da gidan mu maguje. Haka in ka fita daga Maiduguri ko baka samu ba maguje ba, to ka sami dan cilanin Kiristan da ko kuma dan asalin jihar da ba musulmi bane ba, wanda wannan ne ya kamata mu mayar da hankali wajen kiran su zuwa ga addinin musulunci, da musulman da basu karanci addinin ba mu fahimtar da su. To amma na malam wane wanda ya gagaruwa ne, amma daga lokacin da ka zo ka kawo wata bakuwar mas'ala ka watsa ta a cikin gari, to wannan sai baka lasisi da dama ta yaduwa, ana tattaunawa da kai a dukkan wurin tattaunawa. To waɗannan su ne hakikanin sababban. Maganin waɗannan yayan uwa musulmi zai tattaru ne cikin al'amura kamar haka. Abu na farko, wajibi ne game da malamai waɗanda suka karanci addini karatu na hakika. Wani ya yi shekaru 20 yana karatu tsakanin karatun alkur'ani ko hadisi ko tafsiri ko fiqh ko harshen larabci. Wani ya yi karatu, wani ya yi shekara 25, wani shekaru 30, wani sama da haka. Da ɗaliban ilimi waɗanda suke da zakakwarai masu hazaƙa da fasaha, irin waɗanda sun yi karatu ɗin na fi sabilillahi a gaban malamai, sun sanya littafi daga farko har ƙarshe sun karance a fannonin ilimi daban-daban, ko waɗanda sun yi karatu sun kai mataki na jami'a har suna da digiri ko masters ko ma PhD. To wajibi ne akan ire-iren waɗannan dattijan cikinsu da 'yan tsaka-tsakiyar cikinsu da matasan cikinsu su tashi tsaye haikan wajen karantar da mutane hakikanin addini. Domin ba yadda za a yada irin wannan fatawa ta boko haramun ne, shiga aikin gwamnati kafirci ne, ta samu karbuwa sai a wurin da jahilci yayi kaka gida. Duk wurin da ake da wayewa da kuma wadataccen ilimi babu yadda za a yi wannan fatawa ta samu gindin zama. Babban misali, ɗauki wurare waɗanda suke da ilimi da yaduwarsa da kuma yaduwar ɗaliban ilimi masu ƙwazo a wannan ƙasa, za ka samu wannan fatawa ko ta je to za a koro ta waje. Amma duk inda aka samu ilimin ya yi karanci tsakankanin matasa, ko ga masu ilimin amma karantarwar ta yi karanci, to dole ne a samu ire-iren wannan fatawa ko wadda ta fi ta muni ma, wato ainihin ta zo ta yaɗu a nan gaba. Sannan abu na biyu, wajibi ne wato ainihin ga su jami'an tsaro da suke sa ido kan abubuwa da kaje su zo su fahimci cewa wannan wata babbar fitina ce wadda ya kamata suna bin diddiginta, suna kuma kokarin ɗauka mata matakin da ya dace da ita. Ba na nufin kisa ko ɗauri ko na a makamancin haka, to amma jami'an tsaro ne mutanen da suka fi kowa gano hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa, wadda ba za su kyale wata wuta tun tana yar kankanuwa yadda za a iya bushe ta da baka ta zo ta ci gaba da ruruwa ba, har ya kasance ta kai girman da in ma ka kawo motoci 3 na ruwa ka zuba mata ba za ta mutu ba. Ina ganin akwai rashin hikima a cikin wannan. Sannan kuma abu na gaba na uku shine su mutane waɗanda suke ba su yi karatun addini ba, ko sun yi shi sama-sama
su sani cewa wato ainihin addini fa amana ce, kuma dukkan wanda zai fatawa ya cewa mutane haramun ko halal ya sani fa yana magana ne a madadin Allah, yana magana ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya san menene abin da ya sanya hannu a kai a madadin Allah, domin kamar yana yin sayin ne ko sanya hannu ko sigineta a madadin Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya bayyana haka karara, wanda yake nuna yin fatawa kace kaza ya halatta ko haramta to fa kana magana ne a madadin Allah, wato ba wai kana magana ne a madadin kanka ba. To kasancewa shin abin nan da kake magana akan sa a madadin Allah, Allah ne ya tura ka? Kai ba manzo bane ba. Shin ka karanci wata magana ta manzo, ka tattara matsaloli na addini akan haka? To idan har ya kasance ɗalibin ilimi zai tsarkake niyya tsakaninsa da Allah, ya bi diddigin matsala a ilmance kafin ya faɗe ta, to na tabbatar wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai magance ita kanta wannan matsala. Su kuma gama garin mutanen da bi suke yi, to ba su ne fa za su yi hukunci ba su ce wani malami ne wani jahili ne, dan su ba su da ilimin da zai sa su yi wannan hukuncin. Duk abin da za su yanke na hukunci to za su yanke ne a matsayin zato, a madadin wato a matsayin shaci faɗi, amma ba a matsayin abin da suke da tabbas wato ainihin a kansa ba. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shine, wanda ma bai sani bai sani, shi wannan bawan Allah da yake yada wannan fatawa shekarunsa nawa a cikin rayuwa, sannan da mai yayi karatu a wajen malamai, sannan wani littafi da wani littafi ya karanta. A birnin irin Maiduguri na tabbatar in zai wa kansa adalci ya tabbatar akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi tsoron Allah, akwai wanda suka fi shi gudun duniya, akwai wanda suka fi shi kishin addini. To ta yaya aka yi ba su fahimci shi abin da ya fahimta ba? A gari irin Maiduguri na tabbatar akwai wanda yake kansu ɗaya da shi ta fuskar ilimi ko tsoron Allah ko takawa. To ta yaya aka yi ba su fahimci irin abin da ya fahimta ba? Adadin waɗanda za a ce sun tsara shi cikin malamai su suka fi yawa sama da adadin wanda ya fi. Sannan adadin waɗanda suke kansu ɗaya tsare kunsa ne sa'o'insa ne a fagen ilimi su suka fi yawa sama da wanda za a ce ya fi su. Ina ganin baya daga cikin adalci ya ɗauka dukkan malaman da ake da su jahilai ne shine ya fahimci daidai, sawa'un waɗanda suka fishin ko waɗanda suke sa'o'insa. To ba ma wannan ba, ya ɗauka cewa manya-manyan malamai da duniyar ilimi ta aminta da su, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai ko a kasar Saudiya ko a Egypt da sauran wurare, ya ɗauka cewa duk waɗannan jahilai ne, abinda sun karanta ba karatu bane ba, nashi shine karatu. Ina ga wannan yana daga cikin jahilci. Sannan fatawar da ba yadda asali a kanta da zai iya makalkalewa akan shi cikin magabatan baya, sai yan zamani ire-irensa yan taratsi waɗanda suka yi fatawa karkashin wani matsatsi da suka samu kansu a ciki. Yasa suka yi fatawa ba wai karkashin tasirin bincike na ilimi ba, irin su ne zai ɗauki fatawa sai amfani da ita. Abinda zai nuna maka jahilci shine asalin hadisin da suke kafa hujja da shi cewa za a samu waɗansu shugabanni masu zalunci masu kaza kar ka zama musu dan sanda, kar ka zama musu kaza, hadisi ne da'ifi. Shi kanshi Sheikh Nasiruddin Albani da ya inganta shi a wadansu wurare ya inganta shi ne kan wani rawi da bai san halinsa ba. Domin idan mutum yana da suna, mutane guda biyu cikin marwaita sun zamanto suna ɗaya, mukaddara wannan sunansa Abdurrahman wancan sunansa Abdurrahman, a wancan Abdurrahman dan wane wannan kuma Abdurrahman dan wane daban-daban, ɗaya daga cikin su ɗaya da'ifi. To lokacin da ya ga hadisin a karan fari ya ɗauka hadisin riwayan wanda yake sahihin ne ba da'ifi ba, saboda haka sai ya inganta shi. Amma daga baya da kansa a cikin sauran littattafansa ya yi kuwa kansa gyarar cewa hadisin da ya inganta a wuri kaza hadisi ne da'ifi. Wannan shine abin da ya zama wajibi su ɗaliban ilimi da ke cikin garin Maiduguri su fito da waɗannan littattafai su yi fotokafi ɗinsu, su karantar da su a majalisansu, su yaɗa su a tsakankanin jama'a, su yaɗa su ta kafofin watsa labarai don ya kasance sun yankewa mutane hanzari. Kuma abin mamaki wannan bawan Allah a shekaru 2 da suka wuce, lokacin da ya tafiya aikin umara, wannan fitina ta taso a karan fari wadda ta samu kai hasaran matasa masu ɗumbin yawan gaske. Mutumin nan bayan ya je umara ya makale a can don jin cewa jami'an tsaro suna neman shi. Wallahi ni ina cikin wanda suka haɗu da shi na je aikin haji, yake mun rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alakar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari ƙarya ake masa. Nace masa in ƙarya kake masa a aikin hajjin nan da muka zo akwai manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno, ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka, ƙage ake maka. Ni na matsa cewa su saurare shi, suka saurare shi, ya rantsa cewa ƙarya ake masa. Suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa cewa ba fatawarsa bace ba ra'ayinsa bane ba, to ya rubuta a rubuce bayar.
kuma yayi magana a dauka a tabar koda su rike din su baiwa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi. Shi da kansa ya je ya nemi lauya bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗi abin da zai zama ka karya doka ka zarge kanka da kanka. Nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce shi ya rubuta da yare na lauyanci. Mutumin nan da yake karyata boko yake kafarta yan boko shine da kansa ya je nemi lauya ba ma injiniya ko likita ba wanda karatunsa ya zama wajibi. Cikakken ɗagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa. Wallahi takardar tana nan a hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno. Idan hali ya yi ma fito da ita mu yaɗa ta, kuma maganarsa tana nan a cikin tabar koda. Idan hali ya yi a fito da ita a yaɗa ta. Ba ma son mu tilasta zuwa ga wannan matsayin, amma ya ji tsoron Allah ya sani cewa ya jefa al'ummar musulunci cikin rudani. Kuma wallahi ni ba ni da shakka game da akasarin matasan da suke bin wannan fatawa, yawanci suna bi ne da kyakkyawan niyya. Gani suke za a ɗora su ne akan wata hanya ta aljanna, a kawar da su daga hanya ta wuta, akan haka suke tafiya. Amma wanda ya ɗora su akai ya ha'ince su, ya zalunce su, ya zanto ya ci amanar su, wanda shi da su in bai tuba ba zai zama zai tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ni na riga na faɗa abin da ya kamata in faɗa. Al'ummar jihar Borno, zama na da ku na tsawon shekaru 12 amana ce a kaina in faɗa muku abin da na yi imanin gaskiya ne wanda za ku tsira a gaban Allah. Amana ce a kaina in faɗa muku duk abin da na san za ku cutu don ku kauce masa. Ya rage na in kunne ya ji jiki ya tsira. Baka da ikon ka tilasta mutum bin gaskiya, amma wajibi ne ka faɗe ta. faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya rike gaskiya, wanda kuma ya ga dama wato ainihin ya kafirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ubangiji ta'ala ya nuna masa cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba dole bane akan ka cewa sai ka cusa shari'a cikin zukatansu. Allah ne ke da ikon tambayi. Kuma a nan gurin nake son mu roki Allah madaukakin sarki, dukkan wanda ya ji wannan kasar ya roki Allah madaukakin sarki. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya tsarki. Wannan aqida ta cewa aikin gwamnati haramun ne, kafirci ne, yin boko haramun ne, kafirci ne, ya ubangiji in wannan aqida gaske ce, ya ubangiji ka taimake ta, ka ba ta yaduwa, ka ba ta karfi, ka taimaki masu kira. Ubangiji in wannan aqida ƙarya ce, ta saba wa koyarwar littafinka da koyarwar manzanka, ya ubangiji ka wargaza ta, ka rusa ta, ya ubangiji kar ka bayar da nasara game da masu kira zuwa gare ta. In masu shirya ne Allah shirye da su, in batattu ne ubangiji ta Allah ya tsare al'ummar musulmi daga sharrin su. In sun isa su manyan ru'us shugabannin da suke kira zuwa ga wannan aqida su yi irin wannan addu'ar cewa in abin da suke kira din gaskiya ne ubangiji ya taimaki abin ya bashi nasara, in ƙarya ne Allah ya wargaza abin. Kaga nan bana kira zuwa ga cewa wanda suka ce a shiga aikin gwamnati ko ai boko su ne kan daidai, ina musu addu'ar alkhairi, wanda suka ina musu addu'ar alkhairi, wanda suka ina musu addu'ar alkhairi.